biyar da mita 31 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'far ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare a kasashen yankin Gulf a matsayin martani kan hare-haren Amurka da Isra'ila. Wani harin jirgi mara matuki a Sudan ya fada kan wata makaranta da cibiyar lafiya inda ya kashe gwamman mutane. A Najeriya ana ci gaba da zaman ɗarɗar a garin Jikamshi da ke karamar hukumar Musawa na jihar Katsina bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai inda suka halaka mutane. Sun yi harbin kan mai uwa da wabi ne a cikin garin nan zuwa wajen misalin karfe 8 da wani abu, sannan sai sojoji suka samu suka shigo. A yanzu dai yau mun yi jana'izan mutum 3 daga Katsina, ana gaya mana cewar mutum 2 sun rasu, su ma suna nan za a kawo su daga asibiti. Har ila yau a Najeriya wasu kungiyoyi da galibi na matasa ne sun bayyana goyon bayan su ga tafiyar jam'iyyar adawar kasar ta ADC wadda suka ce ta za ta kai kasar ga gaci. Taro ne muka yi na kungiyoyin masu taimaka ma jam'iyya domin ta ga ta samu ci gaba, inda muka samu haɗin kan matasa daga kowane fanni da kuma wato kungiyoyin al'umma waɗanda ma ba su da alaƙa da jam'iyya kai tsaye cikin gida. To akwai ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Farashin man fetur bai canza ba sosai da talafin da mafi girma da hukumar makamashi ta duniya ta yi domin rage matsalar. Dukkan kasashe mambobin hukumar sun amince su fitar da ganga miliyan 400 daga rumbunan ajiyarsu domin rage matsalar karancin da ake fuskanta saboda yakin da ake gwabzawa a gabas tsakiya. Sanarwar ta haifar da raguwa a farashin man kafin ya kara tashi saboda rashin tabbas kan yaushe yakin zai kare. Masana dai sun ce tallafin hukumar zai kawo sauki ne kawai na ɗan lokaci. Wakilar BBC ta ce a kiyasi ganga miliyan 20 ke bi ta mashigar Hormuz a kullum. Idan aka raba ganga miliyan 400 kenan za a samu mai na kusan kwanaki 20. Iran na ci gaba da kai hare-hare a kasashen yankin Gulf a matsayin martani kan hare-haren Amurka da Isra'ila. Oman ta ce an kai hari kan tankokin ajiyar manta da jirage maras matuka a tashar jirgin ruwan Talala. Tun da farko an kai hari kan jiragen dakon kaya guda 3 ciki har da mai dauke da tutar Thailand wanda ya kama da wuta a lokacin da ya yi yunkurin wucewa ta mashigar Hormuz. Iran admitted it was behind the attack on the Thai ship, saying Wakilar BBC ta ce Iran ta ce ta dauki alhakin kai hari kan jirgin Thailand saboda a cewar ta ma'aikatan jirgin sun ki bin gargadin ta. Tehran din ta gargadin cewa babu jirgin da zai wuce ta mashigar, wadda hanya ce mai mahimmanci wajen kasuwancin man fetur a duniya. Sifaniya ta cire jakadanta a Isra'ila a hukumance, wani abu da ke kara zurfafa rikicin diflomasiya tsakanin kasashen biyu. Tun a watan Satumba aka yi wa Anna Solomon Perez kiranye bayan ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya zargi gwamnatin Sifaniya da cin hanci da rashawa da kuma nuna kyama ga Yahudawa. Dangantaka tsakanin kasashen ya yi ta taɓarɓarewa tun bayan soma yakin da Isra'ila ta yi da ƙungiyar Hamas. Firaministan Pedro Sanchez ya kasance mai sukar yakin da ya daidaita Gaza, yana kuma adawa da yakin Isra'ila da Amurka a Iran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wasu takardu da gwamnatin Birtaniya ta fitar sun sake dasa ayoyin tambaya kan matakin da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya dauka kan nada Peter Mandelson a matsayin jakadan kasar a Washington. Takardun sun nuna cewa an bayyana masa rahoton cewa Mandelson ya yi alaka da gawurtaccen kawalin nan Jeffrey Epstein har bayan an kama shi da laifin safarar ƙananan 'yan mata a 2008. Haka kuma an gano cewa tsohon jakadan ya buƙaci diyyar $700,000 saboda cire shi da aka yi bayan gano yana da alaka da Epstein. Peter Mandelson dai ya yi amannar cewa bai aikata wani laifi ba. Opposition politicians are saying the Prime Minister should Wakilin resign. BBC ce sai dai 'yan siyasa na jam'iyyun adawa na kiran Firaministan ya ajiye aiki.
Wani harin jirgi mara matuki a Sudan ya fada kan wata makaranta da cibiyar lafiya inda ya kashe mutane 17. Wata kungiyar likitoci ta Sudan ta zargi kungiyar 'yan tawayen RSF da kai hari a ƙauyen Shukeri a jihar White Nile. Akwai wasu mutum 10 kuma da suka jikkata, yawancinsu 'yan mata 'yan makaranta ne. Wasu daga ciki an yi musu aikin tiyata, yayin da wasu kuma aka kai su babban birnin kasar Khartoum domin samun kulawar kwararru. Kungiyar likitocin Sudan din na zargin RSF da kai hari a wuraren zaman fararen hula da babu sojoji a kusa. Harin ya kuma biyo bayan wasu hare-hare ta sama da aka kai a baya-bayan nan kan ababen more rayuwa na fararen hula a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda wata kuka ji a cikin labaran duniya, ba a samu wani gagarumin sauyi a farashin man fetur a kasuwannin duniya ba, duk da yunkurin mafi girma da hukumar makamashi ta duniya ta yi na daidaita kasuwar. Duka kasashen da ke mambobin hukumar sun amince da fitar da ganga miliyan 400 daga danyen man da suke adanawa a rumbunan su domin kokarin kwantar da tarzomar da yakin gabas tsakiya ya haifar. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Wannan sarrafa dai ta kawo saukin farashi na wani ɗan lokaci kafin ya sake tashi sakamakon rashin tabbas kan lokacin da za a kawo ƙarshen yakin. Masana dai sun ce wannan yunkuri na hukumar mataki ne na wucin gadi. A halin da ake ciki kuma wata hukuma mai sa ido kan sufurin ruwa na Burtaniya ta ce a yau Laraba an kai hare-hare daban-daban kan jiragen ruwa 3 a tekun Fasha da kuma mashigar Hormuz. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da yakin gabas ta tsakiya ke dakile ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin sufuri da cinikin ɗanyen mai na duniya. Ma'aikacin ɗaya daga cikin jiragen mai ɗauke da tutar ƙasar Thailand ya ce wasu abubuwan fashewa guda biyu sun faɗa musu a lokacin da suke ƙoƙarin wucewa ta mashigar. Hakan da ya haifar da mummunar gobara, amma duk da cewa an kwashe akasarin ma'aikatan jirgin, ana tunanin wasu mutane 3 da suka bata su makale ne a cikin ɗakin injin na jirgin da ya lalace. Sauran jiragen biyu dai an kai musu hari ne a lokacin da suke tsaye a kusa da mashigar, amma dai ba a samu rahoton asarar rai ba. Iran ta amince da cewa ita ta kai harin kan jirgin ruwan na Thailand, tana mai cewa ma'aikatan jirgin sun yi watsi da gargaɗin da aka yi musu. Yanzu haka dai Iran ta yi barazanar kai hari kan duk wani jirgin ruwa ko kayan ɗanyen mai mallakar Isra'ila da Amurka ko kuma na ƙawayensu. To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. Idan muka je Najeriya, ana ci gaba da zaman ɗarɗar a garin Jikamshi da ke yankin karamar hukumar Musawa da ke jihar Katsina bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai garin, inda suka halaka mutane tare da fasa shaguna da kuma sace wayoyi masu yawa. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun shafe fiye da sa'a guda suna cin karensu babu babbaka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wasu daga cikin al'ummar garin na Jikamshi da ke yankin karamar hukumar ta Musawa a jihar ta Katsina sun ce 'yan bindigar sun kai musu harin ne gabanin shan ruwa, inda suka hau harbi kan mai tsautsayi. Ga dai abin da ɗaya daga cikin al'ummar yankin ke cewa. Sun yi harbin kan mai uwa da wabi ne a cikin garin nan zuwa wajen misalin karfe 8 da wani abu, sannan sai sojoji suka samu suka shigo. A yanzu dai yau mun yi jana'izan mutum 3 daga Katsina, ana gaya mana cewar mutum 2 sun rasu, su ma suna nan za a kawo su daga asibiti. To kai nawa ka gani da idanka? Mun yi jana'izan mutum 3 kamar yadda na gaya maka. Mutanen da suka jikata akalla akwai wajen mutum 5. Akwai mace guda ɗaya wadda bara ta zo daga malumfashi, ita ma an harbe ta a kafa. Sun fasa shagunan masu cajin waya, sun kwashe wayoyi, sun fasa shagunan masu drink, sun kwashe lemuka, shagunan masu yadiddika da shaddoji nan ma sun faffasa, sun kwashe kayayyaki da shagunan masu trader. To ka ce jami'an tsaro sun zo, ba ku da su ne a zaune a nan Jikamshi ko kuwa kiransu kuka yi? Gaskiya kiransu aka yi saboda outpost gare mu a Jikamshi, so daga baya ne aka kira sojoji da kuma hunters da suke nan zaune a Rimaye makwabtanmu, da kuma daga malumfashi nan ma da aka ƙara turo wasu sojojin. Shi ko wannan mutumin garin na Jikamshi da ya ce harin 'yan bindigar ya ritsa da amininsa, kiraye ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki. Mun shiga firgici wanda ba za mu iya misalta maka irin firgicin da muke ciki ba. To akwai waɗanda aka tafi da su? Ba wanda suka ɗauka aka ce sun tafi da su. Kamar kai akwai wani na kusa da kai wanda lamarin ya ritsa da shi? Gaskiya akwai abokina wanda ni ya ritsa da ni, makwabcina ne, to shi ma abin ya ritsa da shi, yana daga cikin waɗanda suka rasu. Babban fata na da kira na a nan gurin shine gaskiya gwamnati wannan abin da yanda suke tunanin shi ya wuce inda ake tunani. Gwamnati ya kamata dai ta yi abin da ya dace. Honorable Aliyu Idris shine shugaban karamar hukumar ta Musawa a jihar ta Katsina, ya yi ƙarin bayani kan dalilan da suka sa 'yan bindigar suka kai hari garin na Jikamshi. Ranar Litinin da ta wuce, ranar kasuwa, akwai wasu sojoji da suka zo daga hayin Kano, sun biyo wasu shanu da aka ce an sace, an kawo su nan karar Jikamshi. Suka ɗauke su suka tafi da shanun da su yaran guda biyu.
To wannan abin da ya faru shi ya jawo shi wancan ubangida na wa'annan yara Fulani shi ne kusan jiya wajen karfe 6 da ɗan wani abu suka shigo garin Jikamshi. To kamar akwai waɗanda suka jikkata ɗin kamar yadda ake faɗa suka rasa rai. An samu mutum 3 ya rasa ran shi a sakamakon wannan halbe-halbe da suka yi ta yi. An gaya man cewa an samu ƙarin guda 1 da ya rasu. Wannan ya kai ga cewa yanzu mutum 4 ne ya rasu. To cikin ikon Allah muna da jami'an tsaro yanzu suna nan cikin garin Jikamshi suna ta sintiri bayan namu da ke karamar hukumar Musa mun samu reinforcement daga Rimai akwai wasu ma wanda muka ɗauko yanzu haka daga yankin Batsari tunda su sun samu sauki wanda za su zo nan cikin Jikamshi su zauna. Wannan da yana zuwa ne yayin da ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya gayyaci dukkan manyan hafsojin sojin kasar zuwa ofishinsa kan karuwar hare-haren 'yan bindiga a baya-bayan nan kan sansanin sojoji a yankin arewa maso gabashin kasar. Tsawon lokaci hukumomi a Najeriya na cewar suna ɗaukar matakai tare kuma da samun nasara kan yakin da suke yi da 'yan bindiga sai dai har kawo yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To daga batun tsaro sai kuma na siyasa duk a Najeriya inda wasu kungiyoyi daban-daban suka bayyana cikakken goyon bayan su ga tafiyar jam'iyyar adawar kasar ta ADC wadda suka ce ita ce kawai ta kai kasar ga gaci. Kungiyoyin da galibin su matasa ne karkashin wata tafiya da suka yi wa lakabi da One ADC Movement sun gudanar da taro da suka ce sun shirya shi ne na musamman domin bayar da kowace irin gudunmawa ciki har da wayar da kan 'yan Najeriya akan manufofin jam'iyyar ta ADC da ma yadda za su gudanar da zaɓe. Hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da jam'iyyar ke ƙara samun tagomashi a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Wannan dai wani mataki ne a cewar matasan da ba kasafai ake samun irin sa a kasar ba, inda gungun kungiyoyin matasan suka fito fili suka bayyana goyon bayan su ga jam'iyyar ta ADC. Taron karkashin inuwar wani ADC Movement wanda ya gudana a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ya mana da hankali akan haɗin kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da fito da matakan wayar da kan jama'a a lokutan yakin neman zaɓe da ma yadda za a gudanar da manyan zaɓuka masu zuwa, domin a cewar su zaɓukan da suka gabata ba a samu fitowar masu zaɓe da yawa ba, kuma wannan marra za ta sha bamban. Architect Zulkiflu Alhatu Yahuza garkuwar matasa na daga cikin jagororin wannan tafiya. Taro ne muka yi na kungiyoyin support group bi ma'ana masu taimaka ma jam'iyya domin ta ga ta samu ci gaba a ƙasa gabaki ɗaya domin ta zama wata gada ce wadda za ta ɗunke tsakanin talakawa da shugabannin da za su zo su yi mulkin Najeriya ƙarƙashin wannan babbar jam'iyya ta mu ta adawa ta ADC, inda muka samu haɗin kan wato matasa daga kowane fanni da kuma ƙungiyoyin al'umma waɗanda ma ba su da alaƙa da jam'iyya kai tsaye cikin gida, amma suna ganin cewa manufofin da muke da su ya yi daidai da abubuwan da suke so. Abu ne wanda ba jam'iyya ta kira su ba, su ne suka gani garan kansu kan cewa lalle ya cancanta su zo su inganta jam'iyyar nan a taimaka wurin awareness. Suwaye da suwaye a cikin wannan kungiya taku haka? Matasa ne. Duk da ganin cewa yanayin da ake rububin zuwa wa jam'iyya mai mulki. Yanzu misali gwamna 31, ƙuri'a 31, talakawan Najeriya miliyan 200, ƙuri'a miliyan 200 shine fa demokaradiyya. In dai za a yi sahihin zaɓe ko da minti ɗaya ba mu da shakkun kan cewa ba za mu yi nasara ba. Hasali ma dai wannan taron kungiyoyin da ke bayyana goyon bayan su ga ADC karkashin wannan inuwa wasu na masa kallon tamkar jam'iyyar na fuskantar su kalubale ne da take kokarin haɗa kan 'ya'yanta, sai dai a cewar Faisal Kabir ɗaya daga cikin masu magana da yawan jam'iyyar ta ADC su fa kayan su ne ya tsinke a gindin kaba domin kuwa ƙarin magoya baya suka samu ba wai rarrabuwar kai ba. Gaba ɗaya kusan wanda suka halarci wannan taro matasa ne wanda suke a hiriye su shiga lungu da faƙo na ƙasar nan domin su wayar da kan 'yan uwansu matasa su shigo wannan tafiyar, domin wannan tafiyar a yanzu ita kaɗai ce ta rage wa talakan Najeriya. Wannan gwamnatin ta Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ta gaza dukkan abubuwa guda biyu wanda suka fi kowanne muhimmanci, tsaro da tattalin arziki. Kowa yana ganin yadda ake zubar da rayukan al'umma a arewacin Najeriya da kuma kowane yanki na Najeriya. Amma gwamnatin babu ruwanta, abin da ta fi mai da hankali aka shine ta mallake jihohi su koma ƙarƙashin ikon jam'iyyar APC. Kowa ya gani wannan gwamnati ita ce gwamnati wadda a tarihin Najeriya aka yi ta
ta kasa cimma koda kaso 50 na bajet ɗinta a cikin shekara 3 wanda gaba ɗaya wannan kuɗaɗen ta ɗebe su ta ba 'yan siyasa ta siye gwamnoni da 'yan majalisa da shi su kuma talaka sun faɗa cikin kuncin rayuwa da rashin tsaro wasu ma da suke kaiwa azumi suna rasa abincin da za su ci. Wannan dai na faruwa ne daidai lokacin da jam'iyya mai mulki ta APC ke ci gaba da karɓar gwamnoni daga jam'iyyun adawa a matsayin abin da ta kira wata damar samun nasara a manyan zaɓuka sakamakon yabawa da tafiyar ta da 'yan ƙasar ke yi. To sai dai ADC wadda tuni ta haɗa jigajigan 'yan siyasa da suka fito daga jam'iyyu daban-daban cikar da APC mai mulki da Labour da kuma PDP da suka dunkule a wuri ɗaya na bayyana cewa kyawun manufofin ne ke ƙara bata goyon bayan matasa waɗanda su ne kusan kashi 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To yanzu karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.